kai gurin zama bakarwa yawa ya aiki madalla yalla sai ta wanke motar ke zuwa wajen wani fati ne ba matsala wala wanke ta sosai ba matsala insha Allah wanke suka yi yake ciki da guda mata an garo da gurin motar eh mama an gana yi mota ta fito haba ai mu ne kaji an ce kabeji car wash nan ba wani abin nan ciki da waje hatta injin wajen yanki shi da ake masa ya fi tas wani na jin labarin shi sai wani shi shugaban kasa ma da shi ta tabbatar maka alaƙi da muke yanke masa mota an kiba duk yin hutun da suke Abuja daga ta ake kasu ne mu yanke su tas mu musu su tun daga Abuja ke kasu duk Abuja ba inda suke yanke ba inda ake yanke mota fiye da mu nan kabeji kawo ai abin da tsayin Allah da mai masu tabbata kana zuwa fatin nan zanen ga famin sai duka ruwan bana kace da yayi ga wannan ba ni canji ne to na za ka da kake rubuta kan bari a nan wani a wani ai ba wannan da ka san kabeji kawo buke na ai kudin motar ka hana su wanda ke yanke ta 6,000 marsan 2018 kake yanke ta haba wallahi ba zai yi ba a ba Allah kaga ai kanka ne dan alhaji ne kai ya shi kai shi ke nan sai da haji ne zai kawo ki mota ya sai na dan nan da mota ta kuma na kawo ki ne sai a ce sai na bai da shi ya nan ba da kudin ki mota ka ce ta fita bawon Allah karka ja mana dogon bayani ka dan dai amma dai ina dai ba za ka nan tafiya da motar ba ko eh jira ni zan je da zan yi ka bacin na